So Malam Shehu Lalu, kamar yadda kuke yawan faɗi cewa Buhari ya lalata ƙasa, ya yi menene kuna dan wasu manganu. To kai me ka fuskanta a lamarin Buhari? To Buhari lokacin da dade ana ta kokowar zaben shi, akwai tsofi da dama wanda suke gaya mana kar mu zaɓe shi muka yi taurin kai muka zaɓe shi saboda mu ba mu san abin da ya yi musu a baya ba. Su da akwai wani lauje cikin naɗi da ya musu wani abu a baya wadda mu ba mu san da shi ba, kuma mu ba su gaya mana ba. Sai da suka bari muka zaɓe shi, muka ɗauki ɗan maciji muka sa aljihun mai yake cizon mu. To masha Allah, kamar kuma maganar da canjin kuɗi, wasu 'yan Najeriya suna cewa hakan ya yi daidai, kasantuwar ana son a kama manya-manyan barayi ne na ƙasa, amma kuma wasu talakawa suna cewa su kuma abin ya muzanta musu saboda Buhari yana yin abu ne da ka baya son kowa ya bayi shawara. To kan me ka fuskanta game da lamarin canjin kuɗin nan? To akan wannan canjin kuɗi da za a idan za a kama barayi har da Buhari a ciki, saboda Buhari ma barawo ne. Buhari shi ma barawo ne, satar kudin hadda shi a ciki, hadda wancan gwamnan namu mai mala, hadda su ne nan manyan barayin, sun saci kudin waje ma suke fita je su yi zinin su da suka ga dama. To maganar fetur shi ma da ya tsada a wannan lokacin, yanzu an ce lita ya kai nawa ne ma lita? An ce lita ya kai 700. To yanzu me ka fuskanta game da harkar mai, shi ma me ka fuskanta, akwai laifin Buhari a ciki ko kuma babu laifin shi? Laifin Buhari babba ma kai, laifin Buhari ai shine ma akan gaba, saboda mai idan abubuwan da ake sayarwa na kayan masarufi inji ne ke yin su, mai ba a ƙasa yake fitowa ba, ba ubangiji ke ba da shi ba, amma sun bi sun tsina ne sun mai da komai kayan kuɗi, komai kullun ƙara tsada yake. So batun cewa kuma Buhari ya je Katsina ranar Lahadin da ta gabata domin za a bude wani babban aiki da aka yi a can, an ce 'yan Katsina sun jefe shi ya sha da kyar. To kai me ka fuskanta da a ce kana gurin, zaka ba mutane hakuri kar a jefe shi ne, ko kuma kai ma zaka ba su goyon baya domin kaga an jefe shi kamar yadda ka nuna kai baka son Buhari? To mu ma dai yanzu mutanen Yobe muna nan mun tana da kayan duwatsu na jifansa in Allah ya kai shi, sai mun jefe shi mu ma, kuma abin da 'yan Katsina suka yi aikin hajjin su ne da basu je sun yi bai je musu har gida. Buhari Allah ya isa, abin da ya sa ce Buhari Allah ya sa, zalunci ya yi yawa. Haka ake canjin kuɗi. Idan za a canja kuɗi a ci gaba da amfani da wa'annan, a daina bugo irin su mana, ba shi kenan ba. Amma ka zo za ka canja kuɗi, an yi magana ta canjin kuɗi kuma an ce wa'annan ba za su yi amfani ba, za ka ba mu wasu ne? Ko ya kake son mu da kuɗaɗen mu? Yanzu gashi nan ka zo ka sa mu a wani hali, ɗan kasuwa sun daina kasuwa, haka ake yi, kowa ya rufe kasuwancinsa ya zauna. Kaga wannan ƙoran mulkin gudulan ma, kai kana musulmi, kai da mai kake amfani? Ina makarantar da kai? Haka ne mulkinka? Wannan zalunci ne, komai ya zo ya yi kuɗi ya yi tsada, to mu ka cuce mu. Allah ya isa, zaluncin nan ya yi yawa. Buhari Allah ya isa, zalunci ya yi yawa a ƙasar nan. Kai ɗan tsinaniya ne, yawa kai ɗan tsinaniya ne, kai ba ɗan arziki ba ne, kai ba ɗan sunna ba ne. Ya za a yi za ka canja kuɗi? Arne ma da ya tayi zai canja kuɗi, ya canja kuɗi da dalili. Wannan sakon kuma daga garin Bini ne, arna ma sun san me suke, amma kana musulmi baka san me kake yi ba. Canjin kuɗi haka ake, Goodluck da ya tayi zai canja mana kuɗi 100 canja, ba daina kashe 100 ka ba. Har yau kuma suna nan wannan sun ɓace sauran wannan kuɗin, amma kai ka zo lokaci ɗaya za ka canja kuɗi, baka sako mana kuɗi da za a canja ba, baka ce komai ba, kawai kai za a canja kuɗi. To mu kona goma da aka ɗaga ba masu, kawai idan za a canja ma wa'annan a ci gaba da amfani da su mana, in dai gaskiya ne canjin kuɗi. Kai ma ɓarawon ne, mai malaba shi ne ɓarawon, kamar duk kun je kun bi mata HS ba ku da komai, tsinannun banza 'ya'yan ɗinannu. Tunda muke ciki wannan lokaci a gaggauce zan yi shi kawai, iya wuya kowa ya wuce. To wannan lokaci gaskiya baba Buhari, abin da kai mana mu gaskiya ba mu ji daɗinsa ba, saboda har ga Allah kai mana wani abin da kawai ma ba mu ji daɗinsa ba ne, wadda ba mu san da shi ba, mu gane masa ba kuma. Wannan canjin kuɗi da za a yi gaskiya da munafurci a cikinsa, in za a sake dabara a sake, in ba za a sake ba kuma akwai matsala. Yauwa to shine mu gaskiya abin da Buhari kai mana ba mu ji daɗinsa ba, saboda wannan canjin kuɗi da za a yi bayan kashe-kashen al'umma da ake, mun yi haƙuri mun yi shiru, to ka zo ige kuma ga wani abu da ka ƙara bullowa da shi, wai wani canjin kuɗi. To wannan canjin kuɗin na ji yanzu an ɗan daga wai zuwa kwana 10, to mu kwana 10 aka ɗaga bai mana ba, kawai in za a yi abin da aka yi. Kai yanzu Buhari kenan abin da Jonathan ma ya fi ka basira kenan. Jonathan da ya tayi canjin kuɗi haka yi, to Jonathan da ya tayi canjin kuɗi ba haka yi ba. To don haka kai ma abin da kai mana mu gaskiya ba mu ji daɗin shi ba. In za ka sake dabara ka sake dabara, na tare da kai in su suka baka wannan shawara ma ba ta yi ba, saboda mu ba laifin kowa za mu gani ba, laifin ka za mu gani, kai ne babban mu. Yawwa to ka sake dabara gaskiya.